muna son ki ya Fatiha do muke jinin gausu ce Inyas. Duk wanda yayi rashin soyayyar ki zai firgice mamma. Sai mai rabo yake son ki Fatiha ke kin kace Inyas. Wallahi san ki san gausi ne magana a fayyace Inyas. Ke ce uwar mu yan faida ba wani ce kuce mamma. Lamarin haka ne kira shehu ɗaya ne Inyas. Mu da gaskiya muke son kyaya momi Fatihatu Inyas. Yanayin da muke ji na san kisa muke batu mamma. Rugan muna ta shauki a cikin ki ne hakikatu Inyas. Wanga zamanin ku ne zinatul hadaratu Inyas. Muke yabo ko a ina za mu daga sautu mamma. Miya zinariya sanyin idaniya Inyas. Murga da mun yi nisa a cikin kaunar ki gimbiya Inyas. Ballantana a ce mu ji kiran wani har mu waiwaya mamma. Murga da mun shagalta da soyayyar ki zinariya Inyas. Wallahi har abada mu ba mu yi mai kishiya Inyas. Kishe mu alfahar mama Fatihatu sarauniya mamma. Za mu yabe ki ko ina aya maulatuna Inyas. Hasken ki baya buya a ko'ina tauraruwa Inyas. Ko a cikin dubannin jama'a ke baki boyuwa mamma. An faɗin wata mai sanya duhun dare yayewa Inyas. Duk wanda ya rike soyayyar ki baya makuwa Inyas. Zai samu dukkanin alkhairai da yawa a rayuwa mamma. Isan ki sai mai rabo kin ki sai marar rabo Inyas. Wallahi kin haɗu momi ta ko'ina kin isa Inyas. Ainul jamalati wa kamalati makurar isa mamma. Zuciyar muna ta zugi dan san ki yana ta farfasa Inyas. Momi ki tausaya ki kula ƴaƴanki karkisa Inyas. Zuciyar mu ta buga domin san ki yana iya kisa mamma. Afuwan saida sanki na ta za'ida Inyas. Sanki ya ishe mu komai ya abadini da zahiri Inyas. Mai uwa kamar ki tabbas ba mai masa gori mamma. In tilas mu doka tambura mu yi mai kishi iri Inyas. Duk mai tunanin raba mu da ke zai gajiya bari Inyas. Ai tun fil azal momi da sanki muke talammari mamma. Mu haka muka zo mun ke to hazo Inyas. Kin buwayi kaunu mama Fatiha za ya ja da ke Inyas. Ba ma nisa uba kun kirjalai hidima suke mamma. To ya za su yi dole su bi ki gare na kake Inyas. Lamarin ki ai azimin ne kin sa wasu sun suke Inyas. Tafiya da ke ruhi sai an tsarkake mamma. Ke mai gyara nafsu ce ki fidda duka tarkace Inyas. Ka sai ta danki ne halin girma ɗabi'ar ki ne Inyas. Koina kin kaje Inyas ake kiran ki ne mamma. Yan mata da samari mun narke cikin ki ne Inyas. Wallahi har da tsofaffi na shauki cikin ki ne Inyas. Kira shehu babu bambanci magana a bayyane mamma. Mu da ke muke ado san ki muka yin jido Inyas. Muna san ki sayyada ba domin wasu su so mu ba Inyas. Muna yaban ki sayyada ba domin wasu su yabe mu ba mamma. Wallahi mu ba za mu iya mu boye san ki ba Inyas. Shi so idan ya kai high level ba za ya buya ba Inyas. So ne ya sa muke ta yabo kullum muna ta jazzaba mamma. Aya Fatihatu yayar inayatu Inyas. Awa hadli zaya mama Fatihat maulatina Inyas. Awa lobuli mamke ce dai mahbubatina mamma. Kuna on faira da ke muka alfani a ko'ina Inyas. Ga kyau ga iya adokin zarki sanin masana Inyas. Kun ado wane dawi su ana maganar ki momina mamma. Diamond kin figol
kina haske wawal sai da kekin ka gaji mahaifinki gun hidima a gun saka fakokin gaji shehu barhama mamma umman kikin ka ga dogon tausayi ga al'umma wai na masu neman tajallin shehu barhama wallahi sai ya da yau ita ce dai shehu barhama mamma kowa ya sallama ba mai maki gardama mun hau jirgin kimomi mun tsere mahassada makiya ku yi haƙuri mun bar tsohon gida mamma wai dan kukuyon gare ta ya zai kamo gada mu daffa'in mu da jalabin mu ne sayyada mai gani zai kara da kudurin Allah to ya gwada mamma in ban da jahili wa zai ki ahali yes irga banin baka sinai kan sin da adadi ini baka sina girbi na ida da kim min irnadi mamma aseno nan kulkan irgo ninno irgadi ini baka sina rano irga ba matirse madadi irsin da ne kina wallahi ainil muradi mamma baka sina nirwasa aya in yasa kaka da lafiya maman Abdullahi tafa maman sayyada karama kin cika arifa maman Amina da Fauzi ke ce kashifa ikimin da lamanin soyayyar ki ciki mu zurfafa iki yassare mana lamarori momi ki latafa sai da kula da mu a addu'ar kisa da mu dan hidima da soyayyar da kike wa annabi iki ba mu kariya momi ki dadda ba mu jallabi mamma domin shehu tijjani abul abbas kutubi sai da cika mu da tsantsar gara mu da hubbi domin kakan ki shehu kiyaye man na hijabi mamma ya mu zama arufai makashifai domin baban ki shehin jota ki manna fatahi a kowanne wakati kofofin arziki ki fatahi mamma mutayi hidima gun masoya a halin laye yau komai muke bida kina da shi wallahi suki ba mu dan mahaifiyar ki ummul khairullahi mamma domin inayatu sai da barkatu sai da dan sahibin baban ki shehu adamu dan sirrin da ke a tsakanin su kula da mu mamma dan sahibin zikiri a ba hamdu na ubanmu dan malan sisa ki jibinci al'amuranmu dan hidimar da yake miki ki share hawayenmu mamma samu gama lafiya cikin wanga tafiya masalan maulata nan na kasan in tsaya sai na gaida khadimai abokan tafiya mamma zakir zafar mes masoyinki ne ya baki kulliya nasir inyas agun hidimai ki baya gajiya ga ɗanki nure na san ki so na gaskiya mamma shi ya ɗauki nauyin kasidar nan naki da na biya ni ne naki nazir inyas na barki lafiya ni ne naki nazir inyas na barki lafiya mamma ni ne naki nazir inyas na barki lafiya mamma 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 inyas mamma inyas aya mamma